ya ba da wata kissa, ya ce akwai wani mai arziki a Riyadh aka yi shi, yana da kuɗi yana da arziki amma baya ci baya sha, yana da gidajen haya, yana da hotel yana da kamfaninnika, amma akwai tara kuɗi, kullum cikin tara kuɗi yake, ba ci ba sha, kuma duk inda yake haya da kansa yake zuwa ya karɓo kuɗin da wata tsohuwar motarsa. Sannan ana cin nama ne a gidansa sau ɗaya a shekara, duk shekara zai sai rago ɗaya a yanka a ci nama, ragowan ko sai dai a yi haƙuri. To ran nan ya tafi karɓo kuɗin hayarsa wani gari, sai dare ya masa, mota kuma ga ta tsohuwa ce dama ta mutu, sai ya shiga wani masallaci zai sallah. Bayan an yi sallah sai aka ce ana gayyata ku cin abinci a gidan Alhaji wane, shi ma da ya ga banza ka san ya ji banza ta faɗi, shi ma sai ya bugayya aka tafi da shi gidan Alhajin nan cin abinci. A'a, ya ga an fito da kaji, zabi, naman kowane irin nama, kun san dai Laraba da suke bajinta, ka ga raƙumi an taho da shi gashi an kafe shi, ga rago an kafe shi, kaji ko ga sunan da jaja wannan ta zama ko ina akwai ta. Ya ga ana ta cin abinci, ya yi mamaki shi da baya bayarwa, wannan wani irin mai arziki ne yake almubazziranci haka. Bayan an gama cin kuɗi, an gama cin abinci, an gama nashewa, shi kuma mai kuɗin sai ya zo bakin kofa ya tsaya, duk wanda zai fita kuma sai ya sake kirgowa sai ya bashi, duk wanda zai fita sai ya sake kirgo kuɗi ya bashi, shi ma zai fita aka kirgo kuɗi aka bashi. Sai mamaki ce, kai ina ka samu kuɗi haka kake tafaca ka? To bai san shi ba, shi ma bai san shi ba. Sai ce, ni da ka gani nan Allah ya bani lafiyar jiki, ya bani ƙarfi, kuma ya bani kirki, amma bani da kuɗi. To idan na ji wani mai arziki da baya cin kuɗinsa ya mutu, to sai in je in aure matarsa. Ya ce yanzu irin waɗannan guda 3 nake da su, to kuɗin matan ne suke bani muke ta wannan facakar da su. Ya ce yanzu akwai wani mai arziki da yake Riyadh, sunansa kaza, sai ji an faɗi sunansa, ice shi nake jira ya mutu, idan na aure matarsa sai a ɗebo kuɗin a haɗa min sai ci gaba da facaka. Yan shiru ya fita, a yana zuwa gida Allah yake gari ya waye, gari na wayewa sai ce a ji a siyo raƙumi a yanka. Mata suka ce, me ya samu Alhaji yau, dare ɗaya ya gyaru, kai a je a siyo musu, kai wani dama ba ka da kaza, zo ka siyo, kai a gyara can, a rushe can, a siyo kaza. Mata suka yi ta mamaki da yaran gida, aka ce, me ya faru ga Alhaji ya gyaru rana ɗaya, ya dinga kyauta, ya dinga alheri.